so dan uwanka, so shi tsakaninka da mai sama Allah ko Rasulallah. So kana nake yi da ki daina nuna damuwa dan san kyacin cikin zuciya da dewa daure ki tashi kar magauta sai sowa na sani jira suke da miyo batawa taso kan kiyo dagawa sassauta dole ne a ce mana san barka soyayyar masoya sai ta yi aibatanci dan fa tsakanin su lala babu inda ko fasa'insa. Soyayyar masoya sai ta yi aibatanci don fa tsakanin su lala babu inda ko fasa'insa. Annabi kai ne girma uban masu girma ka wuce wajen wanda ce na da girma kai ka san girma kuma kai ne girma lallaba abi ka ada ce da girma dayyo tsantsar kirari kin ga masoyin da muke buri manzo wata Hassan barka. Soyayyar masoya sai ta yi aibatanci don fa tsakanin su lala babu inda ko fasa'insa. Na so a hali na manzo in ji masoyin da nake so manzo da Hassan barka.